Dan Halak ya cika alkawari. Nura M Inuwa ya fitar da sunayen albums din da zai fitar na shekarar 2021 guda biyu. Dan Halak ya cika alkawari. Nura M Inuwa ya fitar da sunayen albums din da zai fitar na shekarar 2021 guda biyu. Bayan lokaci da Nura M Inuwa ya ɗauka ba tare da ya faɗi sunayen albums ɗin shi ba, ballantana ya fitar, mutane hankalinsu ya tashi sosai, inda har aka samu wasu daga cikin masoyan Nura M Inuwa sun je studio nashi da nufin yi masa zanga-zanga ta lumana. Bayan hakan ya faru ne Nura M Inuwa yake faɗa masoyan shi a wajen da aka yi zanga-zangar, yake ce musu sunayen albums ɗin da zai fitar su ne kamar haka. Kafin mu faɗa muku sunayen albums ɗin, za mu yi muku wani ɗan taƙaitaccen bayanai dangane da jinkirin fitar albums ɗin Nura M Inuwa na shekarar 2021. Shekarar 2021 ta zo kenan, har watan biyu yana shirin fita, babu alamar fitar album ɗin Nura M Inuwa, wanda tun a baya masoyan Nura M Inuwa sun fara nuna damuwarsu akan wannan albums din da zai fitar, shine har yasa suka je suka gabatar da wannan zanga-zanga ta lumana wadda aka yi satin da ya gabata. Sauraro da kuma jiran wannan album na Nura M Inuwa ya sa mutane cikin ɗauki, inda har wasu ke tsammanin cewa Nura M Inuwa ba zai fitar da album ba. A ɓangare kuma wasu na ganin cewa album 3 zai fitar, wasu kuma suna ganin cewa Nura M Inuwa baya so ya fitar da album ne sai ya ga yadda za ta kasance tsakanin shi da masoyin shi. Wasu kuma suna bawa albums ɗin sunaye, wasu ce Aniyata akan so, wasu kuma su ce Aisha, wasu kuma su ce sunaye dai daban-daban waɗanda masoyin Nura M Inuwa suke faɗawa albums ɗin da Nura M Inuwa zai fitar, wanda duk ba hakan bane ba. A yanzu ku bi mu cikin wannan bidiyon, za mu faɗa muku sunayen album ɗin guda biyu wanda Nura M Inuwa ya faɗa da bakin shi. Kamar yadda Nura M Inuwa ya cika wannan alkawari na faɗin sunayen album ɗinsa guda biyu waɗanda zai fitar, haka mu ma wannan tasha ta Nifty Studio a yau ne za ta cika muku alkawarin da ta ɗauka na cewa Nura M Inuwa yana faɗin sunayensa na albums ɗin da zai fitar, za a sanar muku a cikin wannan tasha. Don haka ku saurara kuma ku gyara zama, ku samu ruwa mai sanyi a gefenku ko kuma in ce a kusa da ku, domin yanzu za mu faɗe su ɗaya bayan ɗaya. Muna roƙon masoyan masu bibiyar wannan tasha, don Allah idan ka kasance bako a cikin wannan tasha, yau ne fara ganin wannan bidiyo namu, ka yi ƙoƙari wani guri da ƙasa an rubuta subscribe, ka danna shi, kyauta ne, ba a ɗauka ko sisi a subscribe, ka danna mana shi yanzu. Ok, ka danna? To shi kenan, mun gode. Sunayen albums ɗin da Nura M Inuwa zai fitar a shekarar 2021 su ne kamar haka. Album na farko shine Ni da Ku. Nura M Inuwa ya sa wannan album na farko Ni da Ku, ma'ana shi da masoyansa, saboda Nura M Inuwa duk yadda masoyan shi suke nuna masa soyayya, haka shi ma yake nuna musu soyayya, shi yasa ya sa wannan album nashi mai taken Ni da Ku. Sannan album na biyu shine album ɗin Lokaci, abin dubawa, abin mai mahimmanci a rayuwar ɗan adam. Don haka Nura M Inuwa ya ba wa wannan album mai suna Lokaci take mai taken lokaci abu mai daraja a gun ɗan adam, kuma zamani riga ne, kowa ya sa shi sai ya cire. Hakan yana da alaƙa da wannan taken da Nura M Inuwa ya ba wa albums ɗin shi mai suna Lokaci. Don haka ku ci gaba da sauraron wannan tasha, domin za ku dinga samun videos waɗanda suka shafi Nura M Inuwa. Sannan muna tunatar da ku masoyin Nura M Inuwa
a bisa wannan shirin da muke gabatarwa, ko kuma in ce za mu fara gabatarwa, mai taken dalilin masoyin Nura M Inuwa. Duk wani mai son kasancewa a cikin wannan shirin zai turo mana bidiyo nashi karami kama daga sakon 20-30 yana faɗin dalilin da yasa yake son Nura M Inuwa. Ku ba mu gudunmawa domin farin cikinmu shine naku. Mun gode. Iyakacin abin da za mu iya kawo muku ne a wannan safiya. Kada ku manta, tashar Nifty Studio kenan, wadda ta saba kawo muku labarai waɗanda suka shafi Kannywood da kuma bidiyo masu nishaɗantarwa da wa'azantarwa da ilmantarwa. Kada ku manta, ku daure ku danna mana subscribe domin samun shirye-shirye da zarar mun ɗora. Mun gode.